كرامة الله تعالى وبركاته. جماعة يو دي منذ كان زافي زافي دو موكا زو دن ومو دي كانش يو ياي بيسي متان دي وانشغو مي انا عايكي طوم يو فيلم منشي اسپرس اما توبك يو ني بيزنس دي شان انتفيا wana gani ka gani wani ya bude shop wani ya fara wani abu bai ki wani lokaci no ya fara abin ana shigowa na sai so gudan no sai wuta ya mutu ayi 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 baya tada ka gani kuma wani kuma akwai kudin tafiya ya try ambeji ya duka bai ba wani ma ina samu visa e shiga garin amma airport no an komo da shi gida mun tabbaci ma wani maka zashi maka malami ma ne passport shi cikin airport ne ke aka duba passport na ga mace ba ga namiji to mun ga abuwa eh akwai na cho human side amma ka duba kuma akwai spiritual side to shine yo muke so mu tambaya yanda dangon mu zai tanye mu kan wanga alabun nan to Hussein yana min karfin kira kai Hussein amma shine bayan kira ka malam shine bayan baka tashi ne mafiya ne aha to dan kuri kamar yanda nace shanin business ka ga yau wani ya fara business bai ki wani minute no ya collapse wani ma ka ga koko me wa ke yin shi ai ya kai molin nan shi a sa ruwa da yiwa wannan business bai fi mutum yi ya collapse ba amma wani na yi ya collapse wannan nan me kake da shi ka fadi kan wannan السلام عليكم ورحمة الله تعالى الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله إن شاء الله تمرين القيم وستيل مو الماجرين الله يبامو إلي بي نظام المبادر إن شاء الله نفرق دي متون كامين دي كفار بيزنس ya kamata ka duba background of your business na farko your location ya accounts kan normal kan wanga physical kamin mu shigo spiritual physical misali example ni yau haka ina kasuwa kasuwa kuma da na duba me yake gowon cikin kasuwa kasuwa kuma new site so ya kamata in set the material things ne yake ana project da shi kamar cement da su itace da su iron rods na farko kenan sannan kuma in na san kamar wannan abu din sai in kuma duba location na location misali yanzu akan ganga ina kasuwa kuma ina inside mutane lori ka ba su yawan biyan wurin me zai kai ni sai da cement ka ga na je na shiga cikin wani business ka gane sannan kuma maybe yanzu akan ganga da dan sadda misali abin nan dan siye she na ga kamar a unguwan ga ana project eh ai gini amma gini na aka yi nan kana ran kamar yanzu an gama so ya kamata in kawo abin nan ake nini cikin dakuna ba cement kuma ake buƙatar shi an wuce an wuce wannan shi yasa in ka zo kana son kai business na farko ya fi ka duba location da ga duba abin nan mutane ke yi ba abin nan ke kake ni da aka business da shi ba business ana yin abu ne da abin nan wayan suke su ba abin nan ke kake su da shi kawan abin ga natural kenan so in an duba wannan sannan mu zo spiritual misali maybe ka duba location ka kuma duba inda ya kamata ka yi menene ko ya za yi da addu'a Allah zai biya ku ka samu kanka amma ka ga wani na nan wani aiki na nan in mun zo misali bangaren tallawa
ubangiji Allah subhanahu wataala ya kawo tallawa duniya ba mu duba ba akwai abubuwan nan tallawa ke jikin kowanne alitta mutum da aka haife ka ka zo da tallawan ka shi yasa ya kamata kafin ka ko menene ka nemi maluma masana na tallawan su duba ma a wani na nan ranan ne yasa ga baki duka fitina yake kama kanshi inde ne shi ya bincika wani kuma nan a ranan ga na fita misali 6 o'clock ko 7 o'clock duka ina kamin fitina da afkan a duba la rayuwanka wannan duka ina tafiya ya fi kana steady ke da kanka shi yasa batun aiki in kana son shi sauki kan ne ya kamata kai kawai ka samu maluma na istihara ai ma istihara ka ga ai ma istihara zai dace da irin aikin ka shigan ka man ka shiga shigan ka ma a wanga ma maybe cingon kawai yake sai ga 50 pesos amma ya dace da nashi tallaruwa shigan ka ma aikin shi ya daidaita kuma yana samu mafita kuma yana samu gurgudu wurin Allah to ka ga irin wannan abubuwan duka ba mu sani ba shi ka muna fitina shi a zo ana yin wani tunani daban kuma misali ke da kanka baka shiryar da kanka da sosai ba sannan ka shiga wannan aiki sai ya kamata ka shiryar da kanka kan istihara a duba ma ko kwa a na tun shiga cikin sana'a na tun shiga cikin ina cikin na jima cikin na samu arziki ya kawo lokaci ya cut off Allah shi ya baka arziki ka bincike kanka da kyau shin kana bada zakka kan ne kamata ya kamata ka a wani ke tallaruwan kan nan ya kamata in ka samu kudin ka duka ya kamata ka cika ka sai tofi ka raba ka baya cikin kenan shegan ka mu irwayen su abubuwa hakan nan ne yana jinnowa lamarin ya ji baya insha Allah na so mu shawarin tallaruwa to na san kamar shi da kanshi ma conversation ne babban fira ne amma business din nan kan kamar the same thing kan din tafiya mutane da dama especially kazo zungunin mu duba recently boys Costa Rica wajen su an bi Panama aka kai Panama wani incident kankan ne faru mutanen da aka kama su ne an bar wajen sun buke sun shiga sai wajen su aka kawo su irin wannan nan ka ce akwai spiritual connection kuma na'am insha Allah akwai akwai na wayansu normal ne akwai na wayansu kuma ba spiritual ba tafiya duk mutum da ka bar garin ka ka je wani gari duka na farko shine istihara in kai kuskure kan istihara shike kawo wasu abubuwa daban-daban ina yi ma istihara ya daidaita da lokacin da zaka tafiya kana kaman ma mai malamin ne ya fara ma istihara she ce kuma da an ce ma ka tashi rana kaza ma ka tashi ka tashi rana kaza ya ci ma dai kaga wannan lokacin da muka yi batun tallaro wannan kaga ya kuma zo time ina aiki an ce ma a one in da ka tafi ranar Wednesday duka ya baka problem amma ranar Thursday ko ko a ranar Monday ya kamata kai tafiya ba malamin ya fadi dai bane a ya fadi ya fadi shi ya maci da tallaruwan ka shi baka tashi wannan rana shi ka je kuma ka samu kanka wani na nan a yayi tafiya ya tema ya shiga ma amma wallahi arziki bai shiga ne shiga bai shiga to irin wannan mutane ana tambayar shi na farko yaushe ka shiga wani rana ka tashi gida yaushe ka shiga wannan gari to in aka tattambaye mishi wannan question to wurin da samu magani wannan ba a samu magani gabaɗaya shi da an tattambaye irin wannan question sannan a samu magani wannan shine istihara na ni nayi makaina insha Allah ka kai makanka mutum duka yayi makanshi istihara amma kaman wanda kuma bai wanga ba bai karatu ba bai shi ma anya wanga shi ko wanda bai karatu ba za a yi mai insha Allah anya yi mai wannan istihara to na san jama'a dai suna duban wanga ne fourth episode wanda sun ce muna firan ganga suna so su zo dai at least we feel like kai su duba inde kai ka tanye su amma so far nan
ba mu ba number ba kuma mun mention dai kana kasuwa lamte yellow kiosk yellow container amma ba mu ba ban ba number don waya zo yellow container ko mutane dai wannan mu so dai ka yadda ka ba number ka iso dai wanda yake dubban mu ina son iso idan ka wani fira ya kira ka ko wani baka ba damuwa tunda dai aikin Allah ake ciki insha Allah za mu yi ba da number mu kowane lokaci number mu 02795555 jama'a finally kun samu number kuma abin da yake ciki ne jama'a mu duka we are tricks wani mu fara bu no wani ade na zuwa zuwan kalimu no shi mu fara muna yi amin ban waka nan kamar yadda nace inde ka duma life mu ma mu dai mun zo ne mu buke ka gana isa kamar yin muka sani mu as muslim mu san kamar life mu Allah ya plan ya ba then why do you want to demo kana so ka fara bu no on your own like that take the step ya fika physical aspect ka kare physical aspect sai ka commit abin nan gaban Allah kuda na aure yau wani da wani sun ya aure daga bayan no abin nan auren bai saya very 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 important ba mu ce ko ka tashi no kana zuwa jin malami ba amma kamar yadda yake ishar very very important individual inde ka iya kai makanka ka san abin da zaka sa kanka nan wajen zaka inde tafiya ne inde business inde aure ne komai da kake son ka yi right choice ka yi inde ba right choice ba kai roko Allah ya cire maka the right choice e baka so jama'a yo yanda muka ci yayin mu bai da a lot of time isa ba mu waste time shi amma before zamu bari shi mun bari idan sa wani last comment dai da ke son wani advice dai zai ba viewers shi Usama alhamdulillah advice ne nake son bayar shi ne kula ga lamuru kan misali abin da maluma suka bayar cewa kamar aisa kon Qur'ani ko kuwa a'a wanga abu ya danganta ayyanka idan rango ne ko shanu ne ya danganta a yi bari mu koma kan misali saukan Qur'ani insha Allah in an ce a yi saukan Qur'ani to ya kamata mu samu waɗanda yake su kware cikin Alƙur'ani za su zama da mu karanta Alƙur'ani nan sannan kuma yanka abin da Allah ya sauka kuma banda wannan kuma zan misali an ce ana neman misali masu karatun Qur'ani shegan kamar an kawayen su ana dai karatu ne kawai waran su ma ba su ya karatu ba shi su doki Qur'ani wannan duka ina kawo masala muke da kanka ina kawo ma masala sannan to Allah ayan ku in an ce ana neman almajirai wurin saukan Qur'ani ai gaskiya kan nan ya dace da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina sa mu dace amin ina sa mu can fanin juna wassalatu wassalamu kuma na so kai muna addu'a shi mu ta yi mu kuro shi kai muna addu'a sallu ala nabi da kare to inda muka kuskure ubangiji Allah ya gafarta mu inda muka shi didi ubangiji Allah ya kara muna Allah ya kara da Allah ya kara Allah ya karba ربي قد اتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الاحاديث فاطر السماوات والارض انت الجليل الاعلى توفرنا المسلمين في السلام الى حلقه العالمين سيدنا محمد الصلوات على اكرم العالمين سيدنا محمد الصلوات على افضل العالمين سيدنا محمد الصلوات صلى الله عليه وسلم وصحبه الكرام والى ارواح مشايخنا في الطريقه النكبيه العليا خاصه الى روح امام الطريق وبوس الخليق
kawaje gani ba wudin Naqshbandi Muhammad Uwaisu Buhari waila hadaratan ustazina wa ustazu ustazina Sayyid Fatiha Fatiha bismillah. Amin amin amin. Jama'a kowa sha faduwa. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum. Ku tuni MSTV anytime. Yeah.